in zamanto autar mata ke ɗaya su duka kirrata zana bugo miki gangata na rera zo ki da muryata cikin zuciyata kin yi faɗi akwai labari mai daɗi zana gaya miki da nishaɗi buɗe kunnen kiki shahira idan na kwanta bacci na kice a gefen dama na baby sai kauna soyayyar nan fa kai saura ga hadari na zuba da ruwa kuma sona ta karuwa ba wanda yake damuwa da iska mai daɗi ga ruwa sanyi ba zafi dumu ba sanyi ina tare da mai sona kai soyayya akwai daɗi autar wata autar wata ga ki fara kyakkyawa san kowa domin kin zarcewawa wanda ya barki sakin wawa yan mata ba kyarowa ni dai da can kyakkyawa autar mata ke na so idan ke ne wankan soso sanda nake miki hakai so kin kai dole na yi miki so ke ce autar yan mata ke ce autar yan mata ce autar yan mata. Yusuf Nadabo ne.